sannan ga wanda suke magana akan janyau na kuɗi, amma mu sani ita wannan hanya ta janyau hanya ce ita ce mafi zaluncin hanya. Wadda suke magana akan sirri na janyau na kuɗi, to insha Allah ga yadda ake sirrin janyau na kuɗi na hanyar wa in min shay'in illa inda na kaza'inu. Wanda yake so idan baka san menene ake kira da janyau ba, shine ka yi sayayya kuma kuɗin su dawo hannunka, ma'ana ka yi sayayya kuɗin su dawo gare ka. Duk abin da ka saya ko banki ko ina ne ka je ka kai kuɗin su dawo zuwa gare ka. To shi wannan hanyoyi ne hanya guda uku. Dan naga wani na bada hanya mafi ƙarya kwata-kwata bai ma san ya yanayin hanyar take ba. To insha Allah duk da sirri ne, yana daga cikin sirrin da ni ban san bada irin shi domin ba hanya ce mai kyau ba. To amma insha Allah ga hanyar yadda take, akwai na laya, akwai wanda ake yi na kuɗi. To da farko insha Allah idan zaka aiwatar da wannan sirrin, insha Allah ana samun jinin hawainiya. In aka samu jinin hawainiya, da shi ake rubuta in min shay'in illa inda na kaza'inu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Za a rubuta in min shay'in illa inda na kaza'inu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum kafa ɗaya. Za a samu turaren dashi, idan aka same shi za a ɗiga a jinin hawainiyar nan, sai a shafa jinin hawainiyar a hannu, sai a riƙe kuɗi 1000 a hannu, sai a shafa ma ɗaya 1000 shi wannan turare. Idan aka shafa za a dinga ɗaukar 1000 nan, za a karanta wa in min shay'in 80,000 ake lazumin a jikinta, amma takardar biyu ake samu. Za ka rubuta wa in min shay'in illa inda na kaza'inu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum a takarda ko a allon ƙasa ko a faranti. Kowace takardar kuɗi za ka tufa mata 40,000. Idan ka ɗau ɗaya za ka tufa mata 1000 wa in min shay'in, sai ka ajiye, sai ka kuma ɗaukar ɗaya. To kana kaiwa 40,000 ma za ka ga ɗaya daga ciki wacce take yawan tasowa sama, to ita ce wacce ta aura. Insha Allah ɗayar za ka samu jaka ko akwati ko babban falo ko wani duro za ka ajiye. Idan banki za a kai kuɗin za a sa kamar duro ko wani guri. Idan kuma za a yi sayayya ne za a samu jaka a sa ta a ciki. To za ka ɗan samu wani guri sai ka yi mata shaida. To daga nan insha Allah bayan ka gama lazumin, ana sadaka ne da baƙar akuya. To daga nan Allah da duk inda ka je ka kai ɗaya daga cikin wannan kuɗin, to yin Allah da zai yobo duka kakaf ɗin kuɗin inda kai sayayya. Amma ku sani ita wannan hanya gaskiya haramtacciyar hanya ce, domin duk wanda ya ci haƙƙin da ba nashi ba, sai dai kowane irin ilimi yana da kyau ka san shi ka iya shi, domin zai maka rana, zai baka dama. To insha Allah dama ka yi ma wannan ɗayar shaida, ko da kuɗi biliyan nawa ka dawo a hankali za ka cire ta ka ware ta daga cikin waɗannan kuɗaɗen. To wannan insha Allah ita ce ingantacciyar mujarrabar hanya ta janyau na kuɗi. Insha Allah dan neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rauhanai Zaria.